Masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Assalamu alaikum. Sunana Halima Hamisu Musa daga nan Legend FM Daura. A cikin labaranmu na yau da misalin ƙarfe 9 na dare, za ku ji cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya taya shugaba Bola Ahmed Tinubu murnar cika shekaru 2 akan karagar mulki. Yana mai cewa yayin da jam'iyya da gwamnati ke murna wannan ranar, ya kamata a tunatar da 'yan ƙasa cewa shugabanci abu ne mai gudana. Kazalika za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da biyan sama da naira biliyan 16 ga tsaffin kansiloli da kuma masu mukamin siyasa a ƙananan hukumomi 44 na jihar. A kuma ƙetare za ku ji cewa ɗaya daga cikin maniyyatan hajjin bana daga jihar Filato mai suna Hajiya Zainab ta mayar da zunzurutun kuɗi wanda ya kai kimanin miliyan 8.200 ga mamallakin kuɗin ɗan ƙasar Rasha. Waɗannan da ma sauran labaran za su zo maku da misalin ƙarfe 9 na dare daga Legend FM Daura. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, Facebook, Instagram, TikTok a Legend FM 98.7 Daura.